da tsanani yayi matuƙar tsananta, gomu ta kai maƙurar tsananin mugunta. Ƙaura ce kaɗai mafita ga mai son tsira da ahalinsa. Kamar yadda masana suka faɗa kuma suka tabbatar, fitina a kwance take tana bacci kuma ba a buƙatar tada ta. Amma a wasu lokutan mutum yakan tsinta kansa a yanayi na babu yanda zai yi. To daga nan ne fa gwada kwanji da neman yanci ya zamar wa mutum wajibi. Zillar ku ta kai matuƙa, kun farkar da ɗan zakin da bai shirya ba. Babu shakka wannan zaluncin na ku ba zai taba dorewa ba. Ina da tabbaci da kuma yaƙini a raina abin bauta ba zai taba bari ba. Sabon kafce na musamman da ya nuna karan bata zaki da kuma ɗansa. A duk lokacin da Ubangiji ya baka wata kwakwarar dama, yi amfani da ita wajen kyautata gobanka. Idan ba haka ba, za ka riski gobanka a gurgunce. Waye ya gaya maka ana tankawa marayin ɗan kwikwiyo idan yana haushinsa? Ko ka manta da akwai madara a cikin gari ne? Babu shakka izzarka ce za ta yi silar ƙarshenka. Ci duniyarka da tsinke na ɗan lokaci. Ɗan zaki! Ɗanka yana raye har yanzu? Ɗan zaki! Allah dai kuma yau mun kawo muku ɗan zaki wanda kuka daɗe kuna jiran shi a wannan karkashin channel ɗin mai suna Indian Hausa TV, kamar yadda muka saba kawo muku sababbin fina-finan algeta da Sultan masu burbuɗan fassara. A yau ma kuma mun kawo muku fim ɗin Sultan wanda kuka jima kuna dakon shi a kasuwa. Sannan kuma idan kuna so ku yi download ɗin wannan bidiyon kamar yadda aka saba downloading ɗin bidiyo a cikin wannan channel ɗin kullum, idan ma kuma kai bako ne na san baka san yadda za ka bi ka je ka yi downloading ba, kasancewan waɗanda suka saba shiga wannan channel ɗin na riga da na sha musu bayani, hakan yasa ba zan gajiya ba wajen ci gaba da bayani saboda bakin da suke shigowa cikin wannan channel ɗin, sannan kuma da ma wanda za su shigo nan gaba, da ma wanda za a musu sharing su riski wannan bidiyon. Hakan yasa nake ƙoƙari wajen yin bayani akan yadda za ku yi downloading, kasancewan ayyukan namu sukan ɗauke mu lokaci kafin mu kammala su, sannan kuma mukan fuskanci ƙalubale kala-kala musamman a YouTube. Hakan yasa muka ƙirƙiro wata hanya wanda za mu ba ku dama ku je ku yi downloading a cikin website namu, wanda a duk bidiyon da muka ɗaura muku abin da ya kamata ku duba, kar ku ga cewa mun ɗaura bidiyo ɗan zaki ko mun ɗaura bidiyo kun kalla a minti 3 minti 2 sai ku yi tunanin kamar short bidiyo ne ba za ku shiga ku buɗe ba haka ba ne. Idan kuka shiga bidiyon kuka za ku saurari bayanan da muke yi, idan kuka saurari bayanan da muke yi akan bidiyon, duk wani bayanin da muka yi za ka shiga karkashin bidiyon za ka kalla link a under video description. Ba wai ina nufin kar ka shiga cikin YouTube ta application ɗin da aka saba amfani da shi wajen downloading ɗin bidiyo ba, ma'ana bitmate ba zai baka dama ka je ka yi downloading nashi ba, kamar yadda za ka je ka yi downloading nashi a kan application na kan waya wanda yake zuwa na YouTube ko kuma browser na kan waya kamar Chrome da Opera da sauransu da UC browser. Idan da har ka kalla mun ɗaura muka sabon bidiyo, to kai tsaye kar ka buɗe shi ta cikin bitmate, ka buɗe shi ta cikin application na kan waya wanda yake zuwa ko kuma ta cikin browser, ko kuma baka da application za ka iya copy link ka je cikin browser da kake so ka je ka yi testa shi. Idan ya ɗan yi play ka ɗan saurari bayanan da muke yi, in ka tsaya ka nutsu ka saurari bayanan da muke yi, kawai abin da za ka yi za ka je wajen ƙasan subscribing za ka kalla an rubuta description, ma'ana bayanan ƙasan bidiyon kenan. Idan ka shiga za ka kalla link
link ɗin website namu zai kai ka direct, kana danna link ɗin zai buɗe ma a cikin browser ka, zai kai ka direct kan wannan bidiyon da muka yi posting. Bayan ya kai ka bidiyon za ka kalla posting bidiyon da sunan bidiyon da muka ɗaura. Idan ka shiga cikin website a ƙarƙashin shi wannan posting ɗin da muka yi na cikin website namu kenan, ba na cikin YouTube ba, za ka kalla download link 1, download link 2, download link 3. A duk wanda ka danna daga cikin wannan guda ukun nan zai baka dama ka yi downloading ɗin wannan fim ɗin da ma fim ɗin da kake so a kan wayarka. Sannan kuma zai baka dama ka yi downloading nashi, zai baka dama ka kalla online kamar yadda ka saba kallo a YouTube. Amma kuma ka tabbatar cewa ka yi installing ɗin MX player a kan wayanka ta hanyar shiga Play Store ka yi searching MX player ka yi downloading. Amma ko da ka kasance ba MX player, idan dai har ka buɗe wannan link ɗin na ƙarƙashin posting ɗin don downloading, idan ka shiga zai nuna ma cewa kawai direct zai kai ka Play Store, yana nuna ma application ka yi, yana nufin ka yi installing wani application ɗin kan shi ne MX player. Bayan ka yi installing nashi baka da wani matsala, a duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo kana shiga kawai zai buɗe mata MX player, zai baka daman yin downloading kamar yadda kake downloading ta cikin bitrate. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku ci gaba da subscribing domin ku ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku sababbin fina-finai. Rashin yin hakan zai ƙara samu na ƙarfin sanyin gwiwa wajen kawo muku fina-finai kamar yadda aka saba. Amma matuƙar kuka ci gaba da yin muna subscribing, kuna muna share ɗin videos namu, kuna liking, hakan zai sa mu ji daɗi, sannan kuma ba za mu ji shayi ba wajen kawo muku kowane irin fim.